lallai yin istimna'i ga mace yakan jawo mata matsaloli, yakan kawo mata side effect al'afarul janibiyya, matsaloli da suka shafi zuciyarta, matsaloli da suka shafi gangan jikinta. Kawai za ta ji gefen nan ta yayi sanyi, za ta ji wannan kafa tana ciwo, yau ita ce ciwon kai bari gaba. Shine wato mudha'afatun nafsiyya kenan, ko mu ce akwai kuma asabiyya na abin da ya shafi gangan jiki su ji. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka wanda muke bayani akan abin da ya shafi yanda zaki kare kanki ko ki daina yin istimna'i. A yau maganar da zan yi magana akan matan aure da 'yan mata. Illar da istimna'i, yin mu'amalar hannu a biya bukata, illar da take haddasa wa 'ya'ya mata, matan aure ko kuma matan da suke budurwai. Na farko, babban matsalar da take haddasa muku ku mata shine huduthul iltihabatil tanasuliya, faruwa shine da infection na mahaifa na atanasuli, wajen da mace take haihuwa. Akwai infection da zaki sakamakon kwakwala hannu da kike yi, wannan kina kwakwala wa kanki cuta. Sakamakon saka wani abu ko zakarin roba ko kendir ko kwalba ko wani abu da kike yi, ko wato wannan yana ja miki, kina ɗaukar cuta kina dasawa mahaifarki, wadda kuma wannan cutar zai yi wuya a magance ta. Ya kamata ki san wannan. Sannan a ƙarshe zan kawo muku illolin da waɗannan cututtukan suke kawowa yayin da kike ɗauko hannunki kina gogawa a mahaifar, wanda ko haka nan ma saka hannu a cikin mahaifar matsala ne idan ba tare da an wanke shi ba, an tsabtace shi, saboda hannu yana ɗauko ƙwayoyi na cuta sai a sa shi, wanda kuma dukkanin wasu cututtukan da suke samun ɗan adam mafiya yawancinsu shine da hannu ka ɗauko su ka kai baki, ka ɗauka ka kai baki baka wanke ba, to ke ma kin dasa hannunki nan. To matsala ta farko da take kawo infection. Illa ta biyu shine huduthu iltihabatil majaril bawliya mimma qad yu'addi ila fashlil kulwi. A babban matsalar da take kawo mace idan tana istimna'i shine za ta samu infection wanda yake na almajaril bawliya, na magudanan mafitsara, mimma qad yu'addi ila fashlil kulwi. Wannan yakan kawo alkulwi, ko mu ce alkuliyatu kidney, kodar ki ta daina aiki, kodar ki za ta rika aiki ba daidai ba, za ki rika yin yoyon fitsari, ko kuma za ki rika fitsari da yawa, ko za ki kasa rike fitsari, da dai abin da ya kama da matsalar koda ki za ta iya lalacewa, musamman ma in kika haihu, ko musamman a wasu lokutan daban. Saboda idan kina so ki kare kanki daga abin da ya shafi matsalar yoyon fitsari, matsalar wato kidney infection, kidney stone din nan, ki nisanci abin da ya shafi istimna'i, ko mu ce adatu sirriya. Babban illa ta gaba da take haddasawa mace abin da ya shafi in tana adatu sirriya, istimna'i, shine huduthu adwal bacteria wa virusiyya aw fidriya fil mahbali wal jihaz التناسلي، وقد تؤدي الى انسداد الابواق، وقد تؤدي ايضا الى العقم. shine mai faruwar kamuwa da cututtuka masu yaduwa, sune hudusu adwa, kamuwa da cututtukan da suka shafi har cututtuka masu yaduwa, communicable diseases ko transmissible kuke ce masa ko. To akwai cututtuka da suka shafi su communicable diseases, su transmissible menene da dai sauransu, CD. To in dai kina yin istimna'i, to za a samu huduthu adwa alfitriya, za a samu kamuwa da cuta masu yaduwa na alfitriya, kamar su bacteria ne ko virus ne da sauransu. fi jihazi tanasuli fil mahbali au jihazi tanasuli ta
matsalar za ta faru ne a gabanki shine ma'abal auji hasu tunasiri ko kuma gabobin da kike haihuwa ciki kenan da ko gabobin saduwa, wanda in dai wannan cututtukan suka yadu suna kawo rashin haihuwa. Ma'ana istimna'i yana kawo rashin haihuwa. In dai kika ga kin yi baki haihu ba, to ki daina istimna'i. Kina dainawa Allah zai kawo miki wato haihuwarki. Idan ya zama istimna'i ne ya sababa miki haihuwar rashin haihuwar. Abu na gaba, kad tafqidul fatatul a'dhariyatu idza marasatha bi tariqatin khati'a. Suka wato mace tafqidul fatatul a'dhariya, mace tana rasa budurcinta a lokacin da ta yi idan marasatha, lokacin da ta gudanar da shi istimna'i din ala tariqil khati'a, ta hanyar kuskure. A lokacin akwai hanyar da idan suka yi ba sa rasa budurcinsu, amma idan akwai hanyar da kika gudanar kika yi to kika rasa budurcinki, namiji zai gane ke ba budurwa bace ba. A gurguje, istimna'i yana kawar da budurcin mace. Wannan illa ce ta yin istimna'i ga iyayenmu mata. Babbar illa da istimna'i yake yi wa mata in sun aikata shine yana rasa musu da jin daɗi bayan sun yi aure da su da mazajensu. Mace za ta dame ka, malam bani da sha'awa, malam da abin da mijina yake bana jin daɗi. To da yawa akwai wanda wasu matsalolin ne suka kawo, amma fa da yawa matan da suke istimna'i su tuntuɓi kansu. Wataƙila wannan istimna'in da suke yi ne shine ya jawo suka samu wannan matsalar ta rashin jin daɗi. Misali, malamin wani balarabe ne yana gaya mana wata mace ta zo wajensa za ta gudanar da, tana tambayarsa tana da aure kawai, amma ba ta jin daɗin mu'amala auren gaba ɗaya. Sai yake gaya mata, ki bani labari me kika aikata a baya. Ta ce ai ta gabatar da adatu sirriya, ma'ana ta yi istimna'i, ta yi kaza, tana wasa da albagar, wato ɗan tsaka ko belinta. Da ta yi auren kuma ba ta jin daɗin komai. To da yake bamu wannan labarin sai muke ƙara tabbatar da cewa duk macen da ta zama tana istimna'i, in dai tana biya wa kanta bukata, tana kai wani matsayi da ake ce masa ra'ishatu ko kuma hizza da larabci. Da Hausa kuma da Turanci suna ce masa ko orgasm ne ko me, kamar da orgasm suke ce masa. To duk macen da take aikata wannan al'ada ta yin istimna'i har take jin daɗi sosai da sosai, to lallai idan ta yi aure tana tare da mijin nata, to ba za ta ji daɗin zamantakewa auren ba. Shine ma'ana a gurguje abin da nake so ku gane, yin istimna'i da mata suke yi yakan haddasa musu abin da ya shafi rashin jin daɗi tsakaninsu da mazajensu. Wato yin istimna'i qad tu'addi ila mudha'afatin nafsiyya asabiyya. Lallai yin istimna'i ga mace yakan jawo mata matsaloli, yakan kawo mata side effect, al'aqarul janibiyya, matsaloli da suka shafi zuciyarta, matsaloli da suka shafi gangan jikinta. Kawai za ta ji gefen nan ta yayi sanyi, za ta ji wannan kafa tana ciwo, yau ita ce ciwon kai bari gaba. Shine wato mudha'afatun nafsiyya kenan, ko mu ce akwai kuma asabiyya na abin da ya shafi gangan jiki, su jijiyoyi, su gaba, zuciyarta. Misalin kamar muka ce wato mislul al-ihtisas bin naqas, kawai za ta samu inability, incompatibility, ko mu ce wato adam fiqatu bin nafsi, ta ji kawai ita ba ta nasu ba, ana magana za ta fara jin tsoro. To a iya nan wajen ne matsalar kwakwalwa take zuwa, matsalar rikicin kwakwalwa, matsalar birkicewar tunani, matsalar cututtuka a rasa gano kansu. Wasu ma wannan yakan kawo musu abin da ya shafi su hawan jinin nan, jinin su zai hau, ai yana ma kawo hawan jini saboda yana sosai kuwa. Sannan duk mutumin da yake istimna'i, mace ko namiji, da ta ji bera ya bada za ta haka ta firgice, to wannan firgitar da kika kuma kin cutar da gangar jikinki, za ki kassara ta sakamakon wannan firgicewar da kika yi a wannan harka na tsoro da kike gudanarwa. Sannan kamar su al'induwa bil hajal, kamar tattaruwa cikin alhajal, kamar wulakanta ko dai wato kawai wata tawaya a shi'ur bin naqas, kirka jin kina cikin tawaya, ko a cikin gidan biki baki da sakewa, baki iya magana sakamakon yin istimna'i da kike yi. Jama'a, kamar yadda na faɗa, akwai magungunan da in ya sabbaba miki cuta ake haɗawa, ake bayarwa, ko a gaya muku ku yi da kanku, ko kuma ku zo kamfanin mu ku siya. Kai ku zo ma ku siya mana, mu ƙaru ma.
sosai kuwa kowa ya zo ya siya, wanda yake son maganin istimnai ya zo muna da shi. In ba baka siya a hannun mu baka je ko ina ne ka siya, fatan mu dai ka daina, ko ka siyi ko ka zo mun baka magani ko mun gaya ma kai ka sani. Allah ya mana rahama, Allah ya gafarta mana. Sunana Hafiz Muhammad Shuwaki, Kano, Najeriya. Lambobin waya don turo da saƙonni da 081 44 61 30 ko 080 22 99 9691. Channel ɗinmu ta YouTube International Islamic Medicine and Clinic, a je a yi subscribing, za mu ta kawo muku abubuwa da suka shafi fa'idoji insha Allah.